wai shugabanci a cika alkawari da adalci ban taba banga wanda ya kai iya adalcin ma'aiki ba kyakkyawan shugabanci a cika alkawari da adalci ban taba banga wanda ya kai iya adalcin ma'aiki ba ya sarkin sarauta mai iko kai ne kake bani da imani sannan bani iko na bayyana koyarwa ta addini dan baba abinda ma'aiki bai koya wa halittu ba kyakkyawan shugabanci ya rabu ka kara tsira amincin ka bin sayyidil kauni sa ahali ka sa da sahabbai su suka yada addini har suka zo gurin mu Afrikawa muka samu imani ai ba da ban sahabbai ba da mu san bautar makaki ba kyakkyawan shugabanci ya ga fadakarwa ta annabi wanda ga mai mulki ya kawo shi ya ce ya rabbi duk wanda ya matsa al'umma matsanta shi Allah duk wanda ya sauƙaƙa wa mutane sauƙaƙa mashi wannan addu'a ce ta annabi ba sai shugabanni ba kyakkyawan shugabanci ya Allah ma yana cewa dubo ayar cikin kundi ya Dawudu inna ja'alna ka khalifatan bil ardi fahkum bainan nas bil haqqi magana da al hadi wala tattabi al hawa tulaka anta sabilu kiduba kyakkyawan shugabanci kyakkyawan shugaba ya kasance mai hali da imani da halin tausayi ya zamanto mai kyauta ga mai rauni musulmi ko kirista ko ma wanda fa bai da addini sai ya tausaya musu ba mai bambancin aƙida kyakkyawan shugabanci